بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد أنواع مسلمي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته muna jaddada godiyarmu ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai wanda ya sake sada mu a cikin wannan shiri na sharhin kitabun tauhid na babban malaminmu Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Fatanmu Allah ya datar da wannan karatu, Allah ya ba mu ikon aiki da shi, Allah ya tsarkake mana ayyukanmu daga shirka, Allah kuma ya karbi ayyukanmu. Da yardan Allah subhanahu wa ta'ala za mu shiga sabon babi inda malam ya masa take babul khawfi min shirki, babin tsoron shirka. Da yake a karatu da muka yi a baya duka mun taɓo falalan tauhidi ne, shi kuma tauhidi kishiyarsa shirka, to shi yasa yake da matukar muhimmanci a taɓo batun haɗarin shirka da yadda ya kamata musulmi ya ƙauracewa shirka, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. malam ya ce li'ajli tauhidillahi azza wa jal wa ifradihi bil ibada khuliqatil khaliqatu, domin tabbatarwa Allah da tauhidi da kaɗai tashi da bauta Allah madaukin sarki ya halicci dukkan halittu baki ɗaya. wali tahqiqihi shuri'at kullu ibada, domin tabbatar da tauhidi aka shar'anta dukkan ibadu. فالتوحيد هو الغاية العظمى، kada ita Allah da bauta ita ce babbar manufa, wal hadaful asma wal maqsadul asna, duka da yana tabbatar da abu ɗaya. duk wani abin da ka gani yana gudana a nan duniya Allah ya yi shi ne domin tabbatar da bauta, kada ta bauta ga Allah. kuma shi yasa idan wani malami ko wani almajiri ko wani shehi yana ƙoƙarin karkatar da fahimtarka ko yana ƙoƙarin karkatar da wannan bautar daga Allah zuwa ga wani Allah, ko da ƙaramar bauta ce, ka ce masa baka yadda ba. dalili Allah madaukin sarki ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budu, ban halicci mutane da aljamba face domin su bautata mun. samuwar duniyar baki ɗaya domin bauta ne, zama cikin kabari domin bauta ne, tayar da mutane gobe kiyama a kan batun kaɗe ta Allah ne, aljanna da wuta da aka halitta a kan batun kaɗe ta Allah da bauta ne. don mutumin da ya zo zai maka walawala ya salwantar maka da imaninka, ya nuna akwai wani daban da ya kamata a girmama ba Allah ba, watakila a sarrafa masa waɗansu nau'o'i na ibada ba Allah ba, to ka gano shi da wuri ka bar hanyarsa. an ba haka ba idan ka gamu da Allah gobe kiyama to za ka yi kuka da kanka. malam ya ce faƙad kana al-anbiya'u yakhafuna ala anfusihim min al-wuqu'i fihi, su kansu annabawa suna tsoron fadawa cikin shirka. don Allah dan uwa ka gaya min, duk girman wani a duniya, duk girman mutum da darajarsa, akwai wanda ya kai annabawan Allah? su ne tsani tsakanin Allah da bayinsa, su ne masu zuwa da littattafai su gaya wa mutane manufofin Allah. su kansu suna tsoron fadawa cikin shirka. wannan shi zai tabbatar maka da cewa babu wani makaluki, babu wani mai daraja, babu wani sarki, babu wani malami, babu wani shehi da ya kai wannan annabawa, da zai ce ka zo ka tabbatar masa da wata girma da wata ibada koma bayan Allah. وقد حذر الله الأنبياء, su kansu annabawan Allah tun daga kan annabi Nuhu alaihi salam
har zuwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah maɗaukin sarki ya musu gargaɗi ya hore su ma'a manzilatihim al'aliya, duk da matsayi da suke da shi babba a gurin Allah, min alwaqi'i fi shirki. Allah ya musu gargaɗi kar su fada cikin shirka. Jama'a, lamarin Allah ba ƙaramin abu bane. Idan ana maganar Allah to ka ajiye maganar komai, ba annabi ba, ba mala'ika ba, ballantana 'yan kuci ku ba mu. Allah madaukin sarki ya ce da su, walaƙad uhiya ilaika, haƙiƙa an maka wahayi kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah maka wahayi, wa ilal ladhina min qablika, duk annabawa da suka gabata tun daga annabi Nuhu alaihi salam har zuwa kanka, Allah ya musu gargadi, Allah ya musu wahayi. Allah ya ce da su da in ashrakta, idan har zaka sanya wa Allah kishiya, la yahbatanna amaluka, dukkan ayyukanka lalle za su ruguje. A harshen larabci idan fi'lun mudari'un ya zo irin yahbatu fi'lun mudari'un ne, sai ya zo da ta'kidi guda biyu. Ta'kidi na farko karfafawa ta farko lamul qasam, karfafawa ta biyu nunu taukidi thaqila, ɗaya a farko ɗaya a ƙarshen kalima, sai suka sanya wannan kalimar fi'lul mudari'i a tsakiya, la yahbatanna. To wannan fi'ilin babu abin da zai hana shi aukuwa. Allah rantsuwa yayi kuma ya ƙarfafa wannan rantsuwar da nunu taukid athqila, nunun ƙarfafawa mai nauyi. Kai daga ji a harshen ka san cewa akwai nauyi. La yahbatanna. Allah ne ce da annabawan safa, dukkan annabawa, har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da muke girmamawa, a gurin Allah bawan Allah ne. Mu ne a gurin mu yake da wani matsayi na musamman. Duk da cewa yana da wani matsayi na musamman a gurin Allah, to Allah madaukakin sarki yana magana da shi a matsayin bawansa. Sai kai annabi, in za ka yi shirka fa dukkan ayyukanka zan lalata su, za su ruguje, dan Allah baya son kishi a cikin aiki. Ya ce wala takunanna min al-khasirin, kuma kai annabin nan tare da dukkan annabawan nan, lallai wallahi na rantsi sai kun taɓi, sai kun kasance cikin taɓaɓɓu. Nan ma fi'lun mudari'un mu'akkadun bi mu'akkidaini, awwaluhuma lam at-tawkid lam al-qasam wa thanihima nun at-tawkid ath-thaqila. wala takunanna min al-khasirin, kuma lallai wallahi sai kun kasance daga cikin taɓaɓɓu. Idan Allah maɗaukin sarki zai gaya wa annabawansa haka, har da shugaban annabawa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kasancewa lamarin tauhidi akwai ban tsoro, lamarin shirka akwai ban tsoro. Kullum idan na zo kan wannan ayoyi cikin suratu Maryam ko ƙarshen suratu al-Kahf, ayoyin nan sukan bani tsoro. Allah ce wa qalu takhadha Allahu waladan laqad ji'tum shay'an idda takadu as-samawati yatafattarna minhu aw riwaya yanfatirna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'aw lir-rahmani walada wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada in kullu man fi as-samawati wal-ardi إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. kai daga jin waɗannan ayoyin ka san cewa babu wasu a gurin. Shirka sammai guda bakwai na rugurgujewa domin shirka, ƙasa na mai tsatsagewa domin shirka. Allah baya son shirka.
idan ahlus sunna suka zo suka tsananta dan Allah kar a yi shirka kar a yi shirka, wallahi suna tausayin jama'a ne. kuma abin da yake janyo irin wannan yawanci shine yawancin jama'a suna karatun Qur'ani ba sa fahimta. Wannan ayoyi masu ban tsoro a cikin Qur'anin mu suke fa muna karanta, amma ba ko a jikin mu ba ma ci. Da yawa daga cikin mu ai ba a jin larabcin, kai dai kawai kana karatu ne baka san menene ayoyin suka kunsa ba. malam yace wa ala dhalika sara as-salaf as-salih wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Akan wannan tafarki magabata na kwarai suka kasance, kuma da waɗanda suka bi su har zuwa da ayyukan alkhairi har zuwa gobe kiyama. Hudhaifatu bin Yaman radiyallahu anhu ya ce, kana nasu yas'aluna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an alkhair wa kuntu as'aluhu an sharri makhafata an aqa'a fi. Yace mutane kullum tambayansu alkhairi, ya za mu shiga aljanna, menene za mu yi mu shiga aljanna, biyayya ga iyaye, bin Allah, bin umarnin Allah, tambayoyin mutane kenan. Ya ce ni kuma na kasance ina tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan sharri kullum. Dan yana son sharri ne? A'a, tsoron fadawa ciki. Kenan idan ka san tauhidi, ka san ikhlasi, dole kuma ka san shirka domin tsoron fadawa ciki. Kai tambaya akan menene yake zai iya ruguza maka aiki, menene zai iya kai ka wuta, menene zai haramta maka aljanna. wa man yushrik billah innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna. lallai sha'ani shine duk wanda zai shirka da Allah, to hakika Allah ya haramta masa shiga aljanna. Idan mutum bai shiga aljanna ba, ina za shi? Wuta. Allah ya kiyashe mu baki daya. wa fil hadithi man amina Allah ala dinihi tarfata ainin salabahu iya. duk wanda ya amince da Allah a bisa addininsa na gittawan ido, Allah maɗaukin sarki zai kwace masa wannan addini. Shi sa ya kamata mutum kullum ya zanto yana cikin tsoro na fadawa cikin zunubi da shirka. Ibn Manzur yana cewa khallid dhunuba saghiraha wa kabiraha dhaka tuqa wasna kamashin fawqa ardi shauki yahdharu ma yara la tahqiran saghiratan innal jibala min alhasa. Kamar aikata zunubi da ƙananansu da manyansu, wannan shine tsoron Allah. Kasance a duniyar ka kamar tamkar mai tafiya akan ƙasar ƙaya, yana tsoron taka ƙaya. Duk inda za ka sanya ƙafa sai ka duba gurin akwai ƙaya. To haka ya kamata ka kasance a wannan rayuwa ta duniya. Duk abin da za ka yi ka duba akwai fushin Allah a ciki, akwai laifi, kakkare na laifi ko mun kankantarsa. Gwauron dutse da ka gani daga tsakuwa ya fara, innal jibala min alhasa. Ana ƙara shi har ya girma ya zanto gwauron dutse. Allah ya kare mu da ko baki daya. Hadisi ya inganta daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewar shi kanshi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kullum addu'arsa, ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik, ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik. Daga yau ya kai mai sauraro, duk sanda kai sujjada ka karanta wannan addu'ar cikin sujjadarka, ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik. Ya kai mai tabbatar da zakata, ka tabbatar da zuciyata kan addininka, kar zuciyar ta kauce zuwa ga bautan wani. A'a, Allah Allah, ko da irin lokaci Allah kawai. Hatta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa aka ka girmama shi,
amma ba ka bautata masa ba a bautar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba shi yasa ba wasu sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da suka dawo daga wajen da'awa, ina jin kasar Yaman ne, suna dawa kawai sai suka faɗi za su yi bai sujjada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi tsawa, me wannan kuma, ina kuka koyo wannan? Wannan bauta ce, kuma irin wannan bautar Allah kawai akewa. Sai suka ce ai mun je kasar Yaman ne sai muka tarar da wato talakawansu suna wa manyansu sujjada, kai ma shine muka so mu yi maka. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce law kuntu amuran ahadan bi an yasjuda li ahadin la amartu al mar'ata bi an tasjuda li zawjiha. Anda ya halalta wani dan adam, wani bawa, wani halitta yawa halitta irinsa sujjada, to da mata ce za a ce mata ta yi wa mijinta sujjada. Amma kuma sujjada ba a wa kowa sai Allah, wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Kullum kana addu'a ya muqallibal qulubi, ya kai mai jujjuya zukata, thabbit qalbi ala dinik, tabbatar da zuciyata akan addininka. Qila lahu ya rasulullah wa innal quluba la tataqallabu. Sai sahabbai suka ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai ta zuciya tana jujjuyawa ne? Kala sai manzon Allah ya ce inna qulubal ibadi, lalle zukatan bayin Allah, baina usbu'aini min asabi ar-rahman, suna tsakanin yatsu biyu daga cikin yatsun Allah. Yuqallibuha kaifa yasha, yana jujjuya su yadda ya ga dama. Allah shi ke jujjuya zukata. Nan kuma wani bawan Allah yanzu yana nan yana tunani, to shi ma Allah yana da yatsun hannu? Kwarai da gaske. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana da yatsun hannu, amma ba irin naka bane, ba irin nawa bane. Yatsun hannunsa ba su yi kama da yatsun hannun kowa cikin halittarsa ba, saboda babu wanda ya taba ganin Allah, kuma shi Allah bai taba kama da halittarsa ba. Laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Babu wanda ya kama da Allah. Shi kanshi hannayen Allah, ayoyin alkur'ani sun tabbatar cewa guda biyu ne, bal yadahu mabsutatani yunfiqu kaifa yasha. Amma kuma da yake ba irin hannayen 'yan adam ba ne, za ka ga dukkan hannayen guda biyu za ka ji cewa dama ne, babu hagu ciki. Halittun duniya, kowace halitta mai hannu akwai dama akwai hagu. Amma kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wakilta yadda rabbi yaminun, ya ce hannayen ubangiji na guda biyu baki ɗaya dama ne, babu hagu ciki. Saboda haka duk lokacin da aka ambaci irin wannan sifa ta ubangiji Allah maɗaukin sarki, abin da ya wajaba ka yi imani da ita, sannan kuma ka fawwala lamarin ga Allah. Na yi imani Allah yana da hannaye guda biyu, na yi imani Allah yana da yatsun hannu, duka ba su yi kama da na bayinsa ba, domin laisa ka mithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Saboda haka Allah madaukakin sarki in ya ga dama ya tabbatar da zuciyar bawansa akan addininsa, in ya ga dama ya karkatar da zuciyar bawansa daga addininsa. Yace fal abdu idza manna Allahu alaihi bit tauhidi ilman wa amalan, idan Allah madaukakin sarki ya wa bawansa ni'ima da tauhidi a ilmance a aikace, فعليه الخوف من زوال هذه النعمة العظيمة. Ya kamata bawa kullum ya zanto yana cikin tsoro na wani abin da zai zo ya kawo mai da wannan ni'ima ta tauhidi a ilimance da a aikace. Allah madaukakin sarki yana cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Lallai Allah madaukakin sarki baya gafartawa a sanya mai kishiya wajen bauta, amma duk wani laifin da bai kai shirka ba, Allah madaukakin sarki yana gafartawa wanda ya so a lokacin da ya so.
Allah madaukin sarki yana cewa innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ba'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Lace lallai sha'anin duk wanda zai shirka da Allah to hakika Allah ya haramta masa aljanna makomarsa wuta, kuma azzalimai ba su da mataimaka gobe kiyama in aka tashi kona su cikin wuta. Wannan shi ya kai Khalilur Rahman Ibrahim alaihi salam yake addu'a cewa wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam, ya Allah ka nisanta zuriyata da 'ya'yana baki ɗaya mu bautata wa gumaka. Ya Allah karka bari mu shirka. Idan annabin Allah zai roƙi Allah, Allah ya kare shi daga faɗawa shirka, ya kare zuriyarsa daga faɗawa shirka, dan uwa da ni da kai mu muka fi cancanta. Yanzu cikin addu'a kullum kana cewa Allah wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam, ya Allah ka kare ni da 'ya'yana da matana da dukkan iyalaina daga faɗawa cikin shirka. malam ya ce wa qad waqa'a fihi al-kathiru min hadhihi al-umma ba'da al-qurun al-mufaddala. Wannan shirka fari ake magana da yawa daga cikin wannan al'umma ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sun fadawa cikinta bayan al-qurun al-mufaddala, karnoni masu falala, karnoni da aka fifita akan sauran karnoni. Wannan ya zo ne cikin hadithin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda malam albani rahimahullahu ta'ala ya fitar cikin silsilatul ahadith sahiha mujalladi na 2. manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa khairun nasi qarni, a wata riwaya khairukum qarni. Riwaya mafi rauni shine khairul quruni qarni. Manzo Allah ya ce khairun nasi qarni, duk duniya tun da aka halicci duniya, tun daga zamanin annabi Adamu alaihi salam har zuwa zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, karni shekara 100 waɗanda suka fi alkhairi su ne wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ciki da sahabansa. thumma alladhina yalunahum, sannan waɗanda suke bin su, thumma alladhina yalunahum, sannan waɗanda suke bin su. Kenan shekaru 300 ne a jere su suka fi falala. Babu abin da za ka yi yau ɗan nan ka ce ka kai sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, saboda suna cikin alqurunul mufaddala. Ta saboda haka daga gushewan wa'annan mutane alqurunul mufaddala shekaru 300 bayan, tun daga zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa wato bayan barinsa duniya, to mutane sun fada cikin shirka. Allah ya ce fa buniyatil masajid wal mashahid ala al-qubur wa ghayriha, sai mutane suka koma suna gina masallatai akan kaburruka. Yanzu kai a hankalce me yasa mutum zai gina masallacinsa akan kabari? Manzo Allah bai haka ba, bal yayi hana akan haka, yayi hani mai karfi akan haka. An tsinewa banu Isra'ila dan me ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid, sun sanya kaburburan annabawansu masallatai. ina jin anan al-Imam al-Albani rahimahullahu ta'ala yana da littafi mai kyau, karami ne haka, tahdhiru sajid min ittikhadhi al-qubur masajid, gargadin mai sujjada, wato gargadin musulmi kenan game da riƙan makabarta wajen sujjada, wajen sallah. Haɗari ne mai girma, wannan al'umma ta fada ciki. Yanzu ka je Sudan ka gani, za ka tarar da masallatai da yawa akan kaburbura, ana bautatawa Allah a cikin masallatan kuma tare da mamatan gurin. Shi wanda ya riga ya mutu mai nashi? inna ma yastajibu alladhina yasma'un wal mauta yab'athuhum Allah. To lokaci ya mana halinsa, a nan za mu dakata da karatunmu, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon aiki da abubuwa da muke faɗi. innahu waliyu zalika wal qadiru alaihi, wa sallallahu ala nabiyyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik wa akhiru